Na kasa yin rayuwa babu ke, kullum tunani na yaya kike. Alƙawari na nan da ni da ke, ko na mutu kina nan cikin zuciya. Alƙawarin mu na nan da ni da Likey. Ku danna subscribe sannan ku danna alamar karawa. na kasa yin rayuwa babu ke, kullum tunani na yaya kike. Alƙawari na nan da ni da ke, ko na mutu kina nan cikin zuciya. Alƙawarin mu na nan da ni da Likey. na kasa yin rayuwa babu ke, kullum tunani na yaya kike. Alƙawari na nan da ni da ke, ko na mutu kina nan cikin zuciya. Alƙawarin mu na nan da ni da Likey. na kasa yin rayuwa babu ke, kullum tunani na yaya kike. Alƙawari na nan da ni da ke, ko na mutu kina nan cikin zuciya. Alƙawarin mu na nan da ni da Likey. na kasa yin rayuwa babu ke, kullum tunani na yaya kike. Alƙawari na nan da ni da ke, ko na mutu kina nan cikin zuciya. Alƙawarin mu na nan da ni da Likey. na kasa yin rayuwa babu ke, kullum tunani na yaya kike. Alƙawari na nan da ni da ke, ko na mutu kina nan cikin zuciya. Alƙawarin mu na nan da ni da Likey. na kasa yin rayuwa babu ke, kullum tunani na yaya kike. Alƙawari na nan da ni da ke, ko na mutu kina nan cikin zuciya. Alƙawarin mu na nan da ni da Likey. na kasa yin rayuwa babu ke, kullum tunani na yaya kike. Alƙawari na nan da ni da ke, ko na mutu kina nan cikin zuciya. Alƙawarin mu na nan da ni da Likey. na kasa yin rayuwa babu ke, kullum tunani na yaya kike. Alƙawari na nan da ni da ke, ko na mutu kina nan cikin zuciya. Alƙawarin mu na nan da ni da Likey. na kasa yin rayuwa babu ke, kullum tunani na yaya kike. Alƙawari na nan da ni da ke, ko na mutu kina nan cikin zuciya. Alƙawarin mu na nan da ni da Likey. na kasa yin rayuwa babu ke, kullum tunani
na yaya kike? Alƙawarin mananan da ni da ke, ko na mutu kina nan cikin zuciya. Alƙawarin mananan da ni da Likey. na kasa yin rayuwa babu ke, kullum tunani na yaya kike? Alƙawarin mananan da ni da ke, ko na mutu kina nan cikin zuciya. Alƙawarin mananan da ni da Likey. na kasa yin rayuwa babu ke, kullum tunani na yaya kike? Alƙawarin mananan da ni da ke, ko na mutu kina nan cikin zuciya. Alƙawarin mananan da ni da Likey. na kasa yin rayuwa babu ke, kullum tunani na yaya kike? Alƙawarin mananan da ni da ke, ko na mutu kina nan cikin zuciya. Alƙawarin mananan da ni da Likey. na kasa yin rayuwa babu ke, kullum tunani na yaya kike? Alƙawarin mananan da ni da ke, ko na mutu kina nan cikin zuciya. Alƙawarin mananan da ni da Likey. na kasa yin rayuwa babu ke, kullum tunani na yaya kike? Alƙawarin mananan da ni da ke, ko na mutu kina nan cikin zuciya. Alƙawarin mananan da ni da Likey. na kasa yin rayuwa babu ke, kullum tunani na yaya kike? Alƙawarin mananan da ni da ke, ko na mutu kina nan cikin zuciya. Alƙawarin mananan da ni da Likey. na kasa yin rayuwa babu ke, kullum tunani na yaya kike? Alƙawarin mananan da ni da ke, ko na mutu kina nan cikin zuciya. Alƙawarin mananan da ni da Likey. na kasa yin rayuwa babu ke, kullum tunani na yaya kike? Alƙawarin mananan da ni da ke, ko na mutu kina nan cikin zuciya. Alƙawarin mananan da ni da Likey. na kasa yin rayuwa babu ke, kullum tunani na yaya kike? Alƙawarin mananan da ni da ke, ko na mutu kina nan cikin zuciya. Alƙawarin mananan da ni da Likey. na kasa yin rayuwa babu ke, kullum tunani na yaya kike? Alƙawarin mananan da ni da ke, ko na mutu kina nan cikin zuciya. Alƙawarin mananan da ni da Likey. na kasa yin rayuwa babu ke, kullum tunani na
yaya kike. Alƙawarin mana nan da ni da ke, ko na mutu kina nan cikin zuciya. Alƙawarin mana nan da ni da Likey. na kasa yin rayuwa babu ke, kullum tunani na yaya kike.